Allah ya taya maka, Allah ya ja zamaninka. Ai ranka ya dade, ai ai wannan gari ya zama dole a girmama ka. Domin ba dan koi ba ko dan ilimin da yakka take da shi. Ko? Ai ya zama tilas a girmama ka ranka dai. Kace, kace. Bagada ta haka take. Babu wani kuskure a ciki. Dawi, haka take. Ka ji abin da ya faɗa? Ka ji abin da yace. Kuma haka ne? Duk garin nan. Babu wacce ta kama kafar yarka ilimi da kudi ranka dai. Wayyo! Wayyo! Hei ni uban yar mai ilimi. Hei ni uban mai arziki. Kai ni ne kwatakwala kwangeri muskilin ka dangare sai bango tururuwa mai hanya goma ko nayi gaskiya akwai wata a baya illahi allazi la kai wayyo Allah ya taimake ka Allah ya taimake ka ai ranka dade wannan ihu ba girman ka bane sai jama'an gari su je su tsalata ko wani abu ne dan kai dade lawi ai idan abin farin ciki ya samu ai girma hede mu gani a gurin raƙumi ai babu girma a wurin mu ai hede mu gani a gurin raƙumi kai in farin ciki ya samu ka nuna haka in bakin ciki ya samu ka nuna wannan harka ce ta farin ciki dole nan ihu gaskiya ne kuma idan farin ciki bakin ciki ya samu ba yana kuka ba gaskiya ne to ye nufin nufin lamiru eh kada talakasa hanga su ga kaman kowa rashin lafiya ce wayo ranka dade ai wa irin wannan ihu kamata yayi ka shiga daki ka kulle kai ta zubu ga ihunka babu wanda zai ji kai ta zubga ihu wa ma zai ji ka alawi alamiru me yasa zaka yaka sai ka ce mutumin da zai tusa ai wanda zai tusa shi zai shiga daki buya kuma ita man ba fada ba a fada ta halatta ai gaskiya ne kana bani labarin yata ya akai kace ranka dade eh da dan da ka ta hoyo ci ranka dade tusa ce ita ce tusa ce ranka dade ita ce ita ce ita ce da inda da kuda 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 ranka dade wannan wallahi wallahi ta fitar nan tsami ko wallahi ta fitar tsami a dinga taimaka mana in kai ba an tashi zauna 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 mu shanye tsamin tare lawi lawi ba ni labari yata yaya yata take take za ku bani labari ko yana kulma ihu a'a ba ni labari ba shi bani labari ko ne ni dai wallahi makakin tusan nan ya tsayar min da magana na kap magana na nan kai dade eh duk wani rashin ji da kiri ni ya da yarka tai yanzu dai ya zama labari Allahu akbar Allahu makaranta wai kai kai ce ka zo ka zauna aje kana ta bacci wallahi haka yake da yazo kai jiya jiya ka ban labari Allahu akbar Allahu akbar da aka yi kabari tambaye ta baka labari ya aka yi ne kai Ni gaskiya ne kwaro ha o kwaro nishadantar da mu kwaro yawa bai ko zo ba yawa malam bai zo ba so dan haka dole ne mu cashe mu girgije mu girgide yawa abaki so ku zaka ta ku ji so akwai wani tashi da na ji yara suna yi jiya dan haka ina so ga muku amma fa doka na idan kuka yi dariya zan fasa to bari ku ga yanda suka yi ku kalle ni
Yawa! Eh! Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata. Kun san irin tashin da suke yi? Cewa suke yi ku saurara ku ji in gaya muku. Tashi mai kwadayi ni shi kuma wanda yake zo sai ce ba zai tashi ba sai an bashi. Ma'ana kun ga ni ne zan zauna ku ce min tashi mai kwadayi ni ko sai in ce ba zan tashi ba sai kun bani. Banda dariya fa. Kai Lawi. Kai Lawi kai. Lawi, mai garifa yana magana. Zan kama ruwa ne. Ba za ka dawo ba? Dawo. Ba za ka nasara. Sa'an ka ne? Lawi. Dan ba ni labarin yata, ba ni labarin yata, yaka, yaka. Ba ni labarin yata. Ka saki hanci kai magana. Ina jiran barin tusan ni ranka dade ta dan sarara numfasa san shakin numfashi in ji dadin baka labari. Kai Lawi. Allah ya taimake ka. Ka san Allah? Ka san shi? Allah ya kara ma martaba kwarai kuwa. To ko ka bani labarin yata ko kuma na sake ban kauta tusa in ba ka ban labarin Allah ya taimake ka na'am da ma ranka dade duk garin nan duk area karkaran nan babu wanda ta samu ci gaba irin yadda aka ta samu inda na jama'an gari suna fadi ita kadai take zuwa aiki a secretariat birni kaga abu bari ciki ko abu bari ciki ne labiri wai wani ne wai haba ranka dade wannan ba girman ka bane ranka dade ba girman ka bane ranka dade Lamiru ni abin mamaki kake bani ina mutumin da ya sha kunun dodo a da ina yi ina girma ai girma yayi dai gani a gurin rakumi wai da magani ke kar talakawa su ji ka kana iyo Lawi Lawi shi talaka baya farin ciki ne idan abin farin ciki ya same shi yana yi ko yana yi ina farin ciki ko yana yi duk ban nayi salad da burodi celebration dai ranka dade salad da burodi kai ka san wannan ku ban nayi salad da burodi Allah ya kara martaba. Ina ya Lawi. Ina Lamiru. Ranka dade. Allah ya ja zamaninka. Ina Lawi. Na fara jin yunwa. Ku kai ni gida. Ku kai ni gida. Ranka. Tashin ka lafiya. Tashin ka lafiya. Allah ya ja zaman. Dan daka ta kudan daya kudan daya. Kudan daya. Oi. Amma so dai zan fada ko za mu ta fade ne? Halu za ku ta fada ai. Amma amma amma. Ki shan ila ita ne. Je je. Ya ku za ku ce mun tashi mai kwadayi. Ta. To ba ku ji. Tashi mai kwadayi ba a a ku daka ta ku ji mana. Tashi mai kwadayi shine amshin ku. Ni ko ba zan tashi ba sai ku ban da karfi ba. Tashi mai kwadayi. Ba zan tashi ba sai ku ban ni. Kai ba zan tashi ba sai ku ban ni. Ba zan tashi ba sai ku ban ni. Baban tashi ba sai kun bani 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 Hey baban tashi ba sai kun bani Baban tashi ba sai kun bani Baban tashi ba sai an bani Baban tashi ba sai kun bani Baban tashi ba sai an bani Baban tashi ba sai kun bani Baban tashi ba sai an bani Hey baban tashi fa yiwa yi mana Baban tashi ba sai kun bani Baban Ay, Paru, dawana. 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 Oya. Oya, oya. Ziki tashi sai an baki. Save the malam, ni malam ba ni a cikin wannan class. Shine kin zona, kina koya yara iskenci da ni a cikin na. Eh? To berin pedeki, duka ke dari ba wannan biki sai ni ne. Amma kai kin san ki mata da hali nini ko shine ya sa kina iskeji wanda kin gin dama eh menene abinda kina fede yara ni a class good me sorry good me sorry ke dali ba english be ki iya yi turanci Wala tunanci banza ni kina fede da shi annab.
Malam Obin na apology muke nema. A taimaka a duba mana. Apology muke nema. How can I understand this useless English? Apology dai muke nema Malam Obin na. Dai duba. Shut up. Kwaru. Ki memeta abun da kin fadi ana ni kuma zai rubuta shi. Gime meta. Take me beta. Down, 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 down. Oya, ki me meta abunde kin pede. Malin ce wai. Malin wai ce wai ka sala. Dele na te de de. Kai magan de ke. You are very stupid. Oya ki me meta. Da malin yara ne suke tashi sai nazo ina yanzu na gaba ka aji. Ehe. Ehe. Ina cewa tashi mai fadayi sai kuma sai su ce ba za su tashi ba sai an ba tashi mai kodeyi eh shine nasu ma haka yake cewa ma haka yake haka yake sorry sir that's in that in bende ke na sakiti mutun nayi magana ni de ke Aji ina kiriga menene na rubuta na tashi me kwadayi ko shikenan wallahi dare lele wala shine dare sinamu na yo eh haka ne haka ne haka fina wane na rubuta na sai mun kirga sai mun kirga yanzu abin da ina so ki karatu wannan daya da daya alisafa album din na rubuta eh eh to biyu uku hudu biyar shida bakwai takwas tara goma sha daya sha biyu sha uku sha hudu sha biyar yayi da dede dota yayi da dede dota Kita pa makan. Kita makan. Guys, dara su mu da yau kenan. Yes. Shine dara si wanda zai ki yi ayo wala. Paru. Go and take that Dorina. Ki doka gulala ki kawa na. Kiri ke si hannunka. Ara bi nawa nan na rubuta? Shabiyar. To na shine guda goma wannan. Don haka baru ku ko mun ne yaro nan. Maka kula da ya. Shala! Hannunka, hannunka. On dan gwari aboci na garin nan fa baya mun sani kwata kwata gari baya ma ka sani kamar ya akwai matsala wuniri ba za ka gane ba garin nan fa ba kudi yanzu kai bayani gace gari ba kudi to yanzu ya za yi cin nan me abin yi me mafita to shi na mu ma ba mu sani ba
amma ya kamata mu rage mata karfi. Wani mata ne za a rage ma karfi me tai? Ba mace nake nufi ba, fa yunwa. Yunwa nake ji dan gwa. Kai, kuna yi abu kama baba shi ba. Ka ce wai a rage mata karfi zan mu doka wani mata ne amma kare ni ai. Dangwari, in na lura kamar kana so ka zage ni da Hausa. Mu mu yi zage da ku? Me ya kawo mu yi zage da ku? Ha, mu ba wai mun zo mu yi zage da ku ba. Kawai ka ce ya za a yi a doka nauyin cici a doka a yi mai yunwa magani. To dai na ji dangwari, yanzu menene mafita me abin? Mu fita? Ku ne za ku duba mun fita yanzu ai ko? Na zo ne za ka kuna tore kamar kuna din tsoro. Ana rike ma shi kamar ana rike ra ko ka ce mu sa. Ma ka ci mu mu. Ba dole mu ji tsoro ba. Ko ga ma ka mu sha ja. Wannan ba shi din da kake gani da kanta sai ta taso ta kashe mutum. Tare su da Allah. Huwai suma. Huwai. Zuwa zan zauna ba kai dai ka zauna mu zauna mu ba zan je sociya ba ko a jira mama mu ne na farko da urinka ka bari mu wannan da urinka ne da urinka ka zauna kai ko a jira mama mu ne na farko ba za mu je sociya ba tunda kaga mutuwa ba eh to wai kai aboki na kawai har a mazanin ku yanda kuke da ai bai kamata ce kuna irin wannan sura haka ne idan mutuwa za ta zo ba ta yi maka waya wato abokina kaga mashin din nan wallahi ina bala'in jin dadin ta a ba dole ka ji dadin mashin ba tunda kana sa mutane gudu wai mashin yana minnewa kai ne kana minne da shi ko ko shi ne yana minne ka san wannan ma lokaci eh matsalar mashin din nan kwade ne idan ta manne in ta manne to dama abu daya ne zuwa biyu zuwa uku na farko dai ni ba da burki banda amo banda dabara cikin biyu ko dai in yi burki da gida ko kuma in yi burki da bishiya ko in samu wani gida in shige ko in samu wata danga nan haka kaji ko to ina hankali
kana hawa mashi da zai kai ka gabata Allah ya zama idan ka saboda Allah da mun tsaya da mu zai birka kana karo da jini kai karo da yace kai karo da bisha ka duba jirman wannan bisha sai da yayi rawa to barin ga ya maka wallahi in dai na hadda kai akan hanya ku an yi na farko an yi na karshe abu ne mai kai mu da kanka mu ba za mu kara bari ba ba barin ga ya maka kana zuwa zan mu shiga wo da ka wallahi ina haduwa da kai akan hanya wallahi kai da ni dan gwari we ni kai da ni abu ne mai sauki Allah kariya ni wallahi dan gwari koya da ke ka ba abin da zaka yi zan mu lalace karami amma amma ma gani bari kira fara in mu shiga wo da ka fa me reje akwai magana mai kake gani waya ka gani ha yayi daidai hakan za a yayi ina za ku je kuma zan mu je gidan ne ka san mata na yayi burukunin na son zo da wuni ne shikenan ko ba haka ba to shikenan mun ba barin wuce kawai wallahi ai ya kamata din za a wuce ko wallahi woyo dan Allah dan Allah ku ya kuni woyo ka da gam na woyo dala ka bari dala ka bari kai ha mun fashi na fara doka fa Allah ka dada da salatinka ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ku saurari talla daga wani namijin kamfani masu sibe ban kwariya su ne jiya yau ma ga su kada kada suna tallata muku hajar su sunan kamfani Dan CD Movie ku sa Dan CD kuma abun alfaharin mu wai sai ka je kai kai ni na yi alƙawari da wannan kasar ta mutan gari din sai mun yi ne ta na ce ka rabu da ana auren rashin lafiya da rashin lafiya ne me wai ki sallah zaka kasa Allah kin maka tambaya idan na auren ma da yan nan to uwar me zaka ci da ita amma tun da mun aika a kira mu na baban mu ƙarya yake yi fa Alhaji ummi mara kai kenan wata gargango ummi da Allah ka ashe da ma zai iya rayuwa da wani in har ina raye da wani ne yake da ni a cikin da wannan cewa sai kuma gashi na gani dakata kina ji na da kyau dama magana muke akan rayuwarki Dan CD
Dan Sido. Dan Sido. Wani Dan Sido? Wannan shashasha Bill Hodin nan? Dan Sido na ne Bill Hodin. Ku saurare su, ku jira su. Dan Sido. Naji. Daga rana ne kamar ta yi. Kada in ƙara ganin to. Sunan shirin kenan. Dan Sido. Dan Sido. Zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa akan channel ɗinmu wato Dan Sido TV. Domin samun sanarwa kan sababbin shirye-shirye. Mun gode.